Maryama tauraruwa Ibrahim Azam ne da Sani Ahmad dan baiwa Maryama kamar ki ban gani ba Maryama ke daban ce kaunar ki na raina ke na baiwa zuciyata kamar ki ban gani ba Maryama ke daban ce kaunar ki na raina ke na baiwa zuciyata so ga daɗi ba shakka rashin masoyi zafi na shaida sakunnuwa aboki Ibrahim Maryama in ta soka ba ka ba hawaye Sani Ahmad gaskiya ne zancen ka babu karya ni ma ina da Maryam mai kyan hali da kara na sha wuya akan so a da na fara amma yanzu na huta da na samu Maryama ta Maryama yayi ma ina da Maryam yar kirki wata faɗa da kowa ta so ne banda komai Maryama a toshe kunnuwanta da jin zagar kawai baki ban madaci ba da me zana biya ki Maryama soyayya abin da ki kai min ne na gode kin sani cikin ranki na dama a birnin su magautan mai don sa ya hude misalan magiya ga Maryama idan ka gansu tabbas suturar su ta kode ni dai zana rike ki Maryama daɗi wuya ba za mai rabuwa wani rantsi